Barka da kasancewa da ni a bidiyon mu na wannan mako. So a wannan mako abinda zamu kera shine wannan dan karamin helicopter da kuke gani a hannuna. So yana amfani da robali ne wurin tashi. Abu na farko da zamu fara da shi shine zamu samu roban bayro, zamu samu toothpick wato abun kwakula hakori, mu sa su kamar haka, sai mu sa masu super glue. Sannan mu samu wani sai mu haɗa kansu kamar haka, mu ƙara samu wani kuma mu sa shi kuma kamar hakan ga. Bayan mun sa shi za mu samu wato zare sai mu naɗa a bakin su kamar haka sai mu sa super glue. Za mu yi wannan ne saboda abun yayi ƙarfi sosai. Bayan nan za mu ɗauko wanda muka fara yi da farko sai mu sa wani toothpick kamar hakan ga, sai mu sa super glue mu manna kamar hakan ga. So sai mu sake samu wasu kuma guda biyu mu sa ta nan gefen kuma kamar hakan ga. Bayan nan za mu sa zare shi ma kamar haka mu ɗore sai mu sa super glue. So za mu sa shi kan box ɗin namu kamar hakan ga sai mu sa mai super glue. Shi ma dai za mu sa mai zare mu ɗora saboda ya yi ƙarfi. Za mu samu wannan roban, so sai mu samu wani toothpick kuma mu sa kamar hakan ga. Haka za mu samu gora sai mu cire shape na propeller namu. Bayan nan sai mu ɗauko shi mu sa a roban namu, sai mu sake ɗauko ɗaya kuma mu sa shi ta haka. So bayan mun sa za mu ajiye shi mu samu wannan karfen sai mu lankwasa bakin shi kamar hakan ga. Bayan mun lankwasa shi za mu ɗauko wanda muka fara yi da farko sai mu sa shi kamar hakan ga. Bayan mun sa shi sai mu ɗauko propeller mu sa shi kamar hakan ga yanda na saka shi nan. So zan yanka kan karfen kamar haka. So bayan mun yanka shi za mu cire shi sai mu sa super glue. Idan muka sa super glue sai mu maida propeller. Za ka yi shi ne kamar haka ya bada space yana juyawa. So bayan mun gama propeller namu za mu ɗauko wannan kofin ice cream ɗin sai mu huda shi ta sama kamar haka. So da shi za mu yi amfani wurin yin bodin jirgin namu. Za mu ɗauko propeller namu da muka yi sai mu sa shi a sama kamar hakan ga, sai mu sa super glue. So haka za mu sa shi a ta sama ya rika juyawa. Bayan nan za mu samu wato robali guda biyu, sannan mu samu kara mu sa shi kamar hakan ga. Bayan mun sa shi sannan mu samu super glue mu sa kamar haka. Bayan nan za mu sa robali ɗin a cikin karfen propeller namu da yake a ta ƙasa kamar hakan ga. A lokacin da muka naɗa propeller kamar hakan ga, ana sake shi zai dinga juyawa, wanda robalin ne yake sake juya kamar hakan ga. Bayan nan za mu samu toothpick kuma kwara uku sai mu sa masu super glue. Sai mu yayyanka kan shi kamar hakan ga. Bayan mu yanka kansu sannan za mu samu kara sai mu ɗauko toothpick ɗin namu sai mu sassa su kamar hakan ga. So za mu samu wani kara kuma mu karasa a ta nan gefen. So nan wurin kuma kafan jirgin namu kenan muke kera. So bayan mun gama kafan jirgin namu za mu ɗauko shi mu sa mai super glue kamar hakan ga. Sai mu ɗauko kofin namu sai mu kifa shi kamar haka. So za mu sa shi kamar haka ne. So bayan mun sa shi kuma abinda za mu yi shine za mu samu kara kamar haka. Da shi za mu yi bindin jirgin namu, saboda kun san jirgi abu ne wanda ba buƙatar wani abu mai nauyi wurin kira shi. Sannan za mu samu gora kamar haka sai mu cire shape ɗin bayan bindin namu. So za mu sa shi kamar hakan ga. So bayan mun gama bindin jirgin namu za mu ɗauko kofin namu sai mu huda shi ta baya kamar hakan ga. So bayan mun huda shi sai mu sa mai super glue. Sannan sai mu ɗauko bindin namu da muka yi sai mu sa shi kamar haka. So za mu sa mai super glue ya kama da kyau. Wow! So mun gama jirgin namu kenan na wannan mako. So kamar dai na gaya muku, idan muka wato juya fankan kamar hakan ga muna sake shi to zai fure. So anan muka kawo ƙarshen bidiyon mu na wannan mako inda muka kera wannan jirgi mai saukan angulin mai amfani da robali. So idan kana so ka kasance da ni a mako na gaba to ka danna subscribe, sannan bidiyon mu na wannan mako ya burge ka to ka ba mu like. So sai na ga ku a mako na gaba. Nagode.